Hello viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's your baby girl Sayyida Sadiya Haruna. Ina ma kowa fatan alkhairi. Akwai wani magana da zan faɗa. Wani ɗan iskan zai fasara ni da wani abu daban, amma mai ilimi zai gane me nake nufi. Kuma inda za ku lura, ni rayuwana, I'm not doing anything to please anyone. I don't care about people's opinions. Saboda I have a very pure mind. Kuma Allah ya san ko ni wace ce. To in yi komi babu komi, aljanna ta mai rabo ce. Kuma ina ma kowa fatan alkhairi, ubangiji kuma Allah ya haɗa mu da ku a gidan aljanna. Maganar da nake so in yi anan shine akan mata. Mata ƴan uwana. Mata ƴan uwana. Ina so in yi magana akan matan da suka ɗauka runs. Abin da ake nufi da runs shine su je su ba da gindinsu wani namiji ya ci, kafin nan ya ba su kuma abin da za su samu su kula da kansu, a kansu nake so in yi magana. Dan Allah dan Annabi ku dinga kula da kanku, ku dinga amfani da condom, saboda yanzu cuta ya zo gare. Forget about HIV. In babu HIV akwai gonorrhea, in babu gonorrhea akwai infection. Who is there? Na yi bako, but zan karasa muku maganan nan. Mata ku kula da kanku.